Tito zan ce mun gode wa Allah. Mun zo kuma sabti namu kuma kun ba mu belu mun yi mitin da kyau. Kuma mun ji dadin service naku ne kun yi. Komi da ya yi arrange haka ne komi ya je round daidai. So mun gode Allah. Service naku. Barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin wani rahoto na musamman yau Juma'a 12 ga watan Satumba shekara na 2025. Za ku saurari rahoto na musamman daga bakin ni Abdulhakim Jafar. Dandazon dillalai da kuma 'yan kasuwan mashina na kamfanin TBS sun shirya wani taro na musamman domin bunƙasa kasuwancin mashin ɗin na TBS. Taron wanda aka gudanar da shi a yau Juma'a a zauren taro na Tito Yogurt and Fura da ke cikin garin Lafiya a kan titin Makurdi Road ya samu halartar manya-manyan 'yan kasuwannin mashina da ke cikin garin Lafiya a jihar Nasarawa. Shugaban kasuwancin TBS a Lafiya Mr. Azaya Audu ya bayyana mana makasudin taron ga kuma takaitaccen bayaninsa kamar haka. Sunana Azaya Audu, the marketing manager of TBS. Nasarawa State. Taro da muka yi a nan, mun dan taro ne na yan masu kasuwan TBS a Nasarawa State. To a turanci muna kiran su brokers. Kuma na ga a Hausa ana kiran su yan banga. Da suna na tare da dilori masu sayar da TBS. So mun na yi meeting da su so da su dan taimake mu su dinga yin inda mutane sun dan su siya mashina su dan yi musu telle na TBS. So that su siya TVS instead of other machine. Daga ƙarshe ya nuna jin daɗinsa bisa irin tarba da aka yi musu a kamfanin na Tito Yogurt and Fura da kuma ingancin abincin nasu. Ga dai bayanin nasa kamar haka. To Tito zan ce mun gode wa Allah. Mun zo kuma sabti namu kuma kun ba mu belu mun yi meeting da kyau. Kuma mun ji daɗin service naku ne kun yi. Komi da ya yi arrange haka ne komi ya je round daidai. So mun gode Allah. Service na ƙarshen rahoton kenan a madadin abokanan aiki da suka taimaka rahoton ya zo muku. Ni Abdulhakim Jafar nake cewa a ci gaba da kasancewa tare da AIA Hausa Network, madubin al'umma.